Addu'a kullum rabbana kaban mai suna mama akan ki ne wata ake jin da san ki ba ranar denawa mama autar yan mata so na gaskiya ke zan nuna ba ta san ɓacin raina ko kaɗan ba ta so ta gane kokawa ko dare ko da rana mama ta fi so ta ga mun zaunawa in muna kallon juna ma ido baya iya yin kiftawa mama san ki ba zan daina ba tun da kin daɗe a cikin ruhina mama kin yi mun rana ke ce za na baiwa duk sirrina addu'a ta har kullum mama ne da ke mi auren kauna sanadiya mai tarbiyya akwai ta kanki yanzu na zo rerawa kaya da kura ba ta sawa mama kwai ki halin kirki dole an rashi da ki in kokawa in na ce mata sai jibi sai ta ce a'a gobe in dawowa ta kyama ta sam duk shigar da na yi ba ta kushewa ki shige dakina in kiran ki amarya ta mama shi ne kadai babban burina na yi dacin mai suna idan da ba ta so ta gabatar raina shin ganin ki a dama na karuwan ido ya kusa karewa akan so dai kasawa su bar ruwan shi da wankan ka ko kudi kala mai bai dubawa shugaba na kasa sarki za su gaida so ko ba su shirya ba mai nufin da yi wani hali hasada ba za ka ci mari ba rabiya sosai mun kai shi mahassadi bai san wannan ba sai zaga ga masoyanka to ya zaka ce bai ma illa ba rabbuka yi mun komai tun daga basira kai ba dawa